wata kungiya mai zaman kanta ta yi kira ga shugabannin kananan hukumomi dake jihar Kano da su samar da isassun kudade a bangaren lafiya don tunkarar annoba da kan iya tasowa. Jami'in shiri Muhammad Shu'aibu shine wannan kiran a yayin taro da shugabannin kananan hukumomi. Nasir Yusuf Ibrahim na dauke da rahoton. An zakulo mahalarta taron ne daga shugabannin kananan hukumomi 44 dake jihar Kano da daraktocin ma'aikatar kananan hukumomi ta jiha don tattauna yadda za a iya ware wasu kudi na kota kwana don tunkara annoba kamar COVID-19. Wanda ya shirya taron Malam Muhammad Shu'aibu ya ce an kira taron ne don tattaunawa da shugabannin kananan hukumomi da manyan ma'aikata da ke ma'aikatar kananan hukumomi ta jiha kan yadda za a rika samar da wadatattun kuɗi a fannin lafiya. Ya ce irin illar da annobar corona ta yi wa rayuwar bil'adama ya sa tilas a yi karatun tanitsu a samar da wasu kuɗaɗe don tunkarar annoba kama daga matakin jiha zuwa na kananan hukumomi. A matsayin su na shugabannin al'umma a mataki na kananan hukumomi, mu tattauna da su domin ya kasance cewa an ƙara fahimtar tsari na kariya ga harkar lafiya, abinda ake cewa health security, wanda za mu kalli ɓangaren ta fuskoki kamar tsamar da jadawali, tsare-tsare kamar na policies, da kuma abin da ya shafi ware kuɗaɗe wanda za a yi amfani da su yayin da aka samu kai a cikin irin wannan tsari na annoba, domin darasi da muka samu daga musamman cutar COVID-19 da kuma sauran cututtuka wanda suka faru na baya a matsayin su na annoba. Wasu daga cikin mahalarta taron da nazanta da su shugaban karamar hukumar Dambatta Alhaji Idris Haruna Zago da takwaransa na garko Alhaji Mai Gida Adamu Dal sun ci alwashin aiki da abin da suka koya a lokacin bitar. Ita dai kungiyar Lisdel Ghai tana aiki ne don samar da kudaden da za a iya amfani da su a lokacin annoba kamar ta COVID-19. Nasiru Yusuf Ibrahim, labaran YAR TV.